bai udfanu yu'arifuni hubbika layli wa kayfa la. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shi gaban shirin mu mai suna duniyar mutuwa. Kamar yadda ku sani, za mu dora daga inda muka tsaya. Na kalli hanya, sannan na kalli sama, na kallonta, na kalli rana, sai na ga kadan ya rage rana ta fadi. Na fadi ina mai kura mata kallo. Ya Allah rahamarka nake kwadayi, ya Rahman ya Rahim, ban aune ba na jidire ba, na neman izini na wai yana so ya kunna sigari. Sai na ce, ya kai dan uwana, kai mutum ne mai daraja, kuma ina tsammanin tattare da kai akwai alheri mai girma. Ya za ka yardarwa kanka ka kona kanka da kanka, ka kona kudinka, kuma ka tauye addininka a dalilin sigari kwalli? Kuma a ƙarshe bata amfanar da kai komai, sai dai ta cutar da kai. Sai ya ce, ya kai dan halal, kaman addu'a, wallahi na yi ƙoƙarin bari shanta cikin Ramadan da ya gabata, amma na kasa. Sai na ce da shi, kai mutum ne da Allah ya bashi iko, amma ka kasa kan sigari. Na ci gaba da masa nasiha da shiryar da shi. Shi kuwa yana mai saurare na, yana mai nadamar shan sigari da yake yi. Bayan kammalawata sai ya ce, insha Allah daga yau ba zan sake shan sigari ba. Na ce masa, ina mai farin ciki, Allah ya tabbatar da mu akan addinin mu madaidaici. Kawai ni dai zan iya tuna cewa na jingina kaina a jikin kofar motata, ina tunani na rasa menene yasa ni nake firgita, na rasa akan menene. Gashi ina jin damuwa matsananciya a wannan lokaci. Kwatsam sai jin ƙara mai tsanani na yi. Gaba ɗaya ni da direba muka rikice, na san cewa taya ta ce ta fashe. Sai na ce ma direba ya rage sauri, ka sanya alama, wato signal kenan, don sauran motoci su san mun sami matsala ne. Shi kuwa ko magana baya iyawa, ya kankama sitiyarin motarsa, alamun damuwa cike da fuskarsa. Lokaci kankani, motar ta hantsila bangaren dama ta bi runway, ta dinga guntsulawa. Ni dai Allah ya taimake ni, ina ta faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulillah, ina jin kamar ina ɗaga muryata. Da ita ne bayan na ji wani duka mai ƙarfi ta ƙasan kaina, na ji tamkar harshen wuta ne saboda tsabagen zafinta. Motar ta wuntsula ba adadi har dai ta tsaya. A nan ne na yi yunƙuri fitowa, ina miƙewa, amma na kasa ko da ma motsawa mai ƙarfi. Gaba ɗaya ta jikina na ji wani irin raɗaɗi wanda ban taɓa jin irinsa ba a rayuwata. Na kasa magana, idanuwana a buɗe suke, amma ba na iya ganin komai in ban da duhu. Can sai na ji sautin takalmar mutane na gabatowa kusa da mu, ina ji suna cewa kada ku taɓa shi, kanshi na zuban jini kuma ƙafarsa ta kare. Sai na soma jin numfashina na tsananta, na ji wani irin zafi mai tsanani na tasowa daga ƙafata zuwa kaina. Sai na ji suna cewa, ina direban ya yi ne? Sai na ji wani mutum ya ce, kun ji sautinsa can nesa yana neman taimakonku, mutuwa zai ba makawa, baya iya motsi. Na ji raɗaɗi na ƙaruwa min, ina ta tunane-tunane, shin wannan ne ƙarshe na?
Subhanallah, na soma nadama mai tsanani bisa lokutan da na bata a rayuwata. Na takaita ayyukan alkhairi da na dinga yi a rayuwata. Yanzu gashi alamarin da dole mai aukuwa ne ba makawa. Sai na soma jin sautin mutane na bace min. Duhu ya soma tsananta a ido na. Radadi kuwa tamkar ana yayyanka jikina da wukake. Sai na ji kamar wani abu na makare ni yana hana iska zuwa min. Anan ne na tabbatar rayuwata ta yanke kenan. Can sai naga wani mutum ya zo min cikin tsananin duhu da muke ciki nake gani. Ya zo min da gemuna fari fat. Ku biyo mu a cikin kashi na uku da yardan Allah don jin wane ne wannan mutum da ya zo. Wannan irin gudunmawa ne ko kuma wannan irin bawan Allah ne? Ku kasance tare da mu don mu tabbatar da kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Ku danna liking sannan ku danna subscribe. Mun gode.